wato ina gaya maka wannan da ka gani nayi ba gani nayi wanka duk garin na ko irin wanka nan a babu kafi kowa kyau to ai nayi wani tattaki ne nayi wani bulaguro cikin kasuwa to na leka cikin kasuwa yana abubuwa sai tafi a kasuwa to amma ni kafin baka ko tsungula maka da masu kallo da saurari wurin mu je ga shi dan majalisa yauwa to kai dan majalisa na barkanka sai ka faɗi sunanka to suna na Khalid Abubakar amma fi sani na da Mr. A yawwa Mr. A dan majalisa Mr. A Allah wannan gaskiya duk waɗannan da kake ganin su dan su kake ganin ina ga wani lokacin suna dan bani ciwon kai a tafiyan nan ta koko wannan gaskiya amma kuma yanzu ai gaba daya ka koma kai ne kake waka su kuma suna amsawa ko kunyar kuke amsawa a ba haka bane to ka dai amshi suke yi ka dai ai wani rana da wannan zai je yankin sa ya fito a hakan shi ya sadu da 'yan kasa bugu za su yi mashi kamar ana bugun wajen suya da aka sai ka ce dawa yawa wajen suya mai saye na wato karbi da wannan a tuni na bar shi so yake a majalisar nan tawa da ire-iren ku duk in kada ku ne in yi wartaki da ku ta fito to ba wartaki da su ku ya kamata ne ba to da wa kamata kai wartaki yayin kasa ina ruwanka kamata yayi in zauna in yi nazari in yi bincike ba wai in rinka yin wartaki da mutane ba shine wanda ya ba daidai ba a hukunta shi wanda next in wanda zai zo sai takarar nan to kaga kenan ba wartaki ya kamata ai ba shi da hukunci za a yi to ai hukuncin shi ne yadda zaka bi ra'ayin yan kasa duk wani abu zaka zanta da shi na alkhairi a ce ka ji ra'ayoyin yan kasa menene ya fi rinjaye suka yi domin dan su kake yi to wannan haka yake ka san dama akan turo sakonni a wannan bai abin majalisa tawa ko ba haka ba haka yake yawwa amma kafin a turo sakonnin bari mu maimaita wa masu je a rediyo lambar da ake tura sakonnin na TV kuma suna kallo amma banda flashin yawwa in zaka tura sakon abin da ya dame ka a kasar ka a yankin ka a garin ka a duk bangaren da kake a hukumance sai ka sassaita kalamai a matsayina na gwamnati ni kuma in duba in ga me ya kamata na yi yawwa lambar tura sakon ba ta canza riga ba ko wando ko hula ba lambar da ake tura sakon ga ta nan 0700 37 09 80007 ita ce lambar da ake sirbaɗo sako da ta turawa suka ce 070 37 09 8007 haka ne? to sako za a sarbaɗo kuma sai ta kalamai wasiƙa farko kuna ji na? muna jin ka kai dan majalisa na kana ji na? ina jin ka dan yawanci nan za ka zo ku ce mun ku yankin ku kaza sai na tattara abin da ya kamata a yi na ba ku je ku yi sai in ji shiru sai yan ƙasa su zo su ta turo mun wannan mai dogon hula suna cewa su fa ba su gani ba su fa ba su ji ba to ka buɗe kunnanka muna jin ka yawwa in wannan wasiƙa ta shafi ku yan majalisa to zaka san yadda zaka yi ku fidda mutane yawwa dama muna fidda su to shi ke kadeji kai dai a sha'ani ka ce a sha'ani na biki na bin ya tuce na kauye kai ko na kauye ya tuce na binni kai wannan tun jime mara wannan naka ba zai firgita ni ba amma kuma gaskiya za ta firgita ka an dai baka santa wannan ya ce salam muna jin daɗin shirye-shiryen ku huta lafiya naku Abdul Ahmad sai wannan ya ce salam ina ma gwamnati fatan alkhairi da fatan za a rinka duba kiraye-kirayen mu sako daga abu sufiya malali abu sufiya ne ko abu sufiya ne ko abu sufiya ne to malali ko safuwa ne ni dai na dai faɗa ko saftu ne wanda dai turo ya san sakon shi in ma wajen sunan ba haka bane sai ya gyara da za a gane sosai ka san yau jiya ba yau bace yawwa wai tsohuwa ta ci tanta kwashi ai abun ta to kai ba da yawan giri sauran hakorin kenan to kai na ka zaka nuna mun naka hakorin ya muna ne to ai shi wancan hakorin da ke haka fuskas Allah kai ina ga na dillama kenan
sunan wani amma bula ma tambaya min shi daga wani yanki ya fito. yanki Maiduguri nan anya ba kai ba gidan ba ya canka da dai kuwa ya canka da to wannan dai a cikin fulani wannan aka saba shi a cikin ba su tsame shi ba Ka ce wannan cikin Fulani ne. tsame shi zace tsam Ka san ai Fulani na cewa menene gara babu wai ba Fulani da bakin da gara babu. ka san irin wannan ruwa biyu ne watakila ka bi watakila asalin baban dan Maiduguri ne maman kuma za ta na albishirinka shagamu tsaba gashin ganda ne mai da shi baki. Ai da ya yi kwangilan gashin ganda. Lokacin da kai cin kwamo. A kwarai kuwa. Shi ne yake gasa. Yake gasa mun ganda. Lokacin ina mulki dan ganda. Alkur'an lokacin ina mulki dan ganda. Abin da ya hana ka kiba kenan na ce ka ringa cin nama. Ka ce kai fata za ka ci. Amma lokacin da ina cin ganda ina ɗiba komo. Ai na faka kuma. Tambaye shi mai ke rufawa nama asiri. A'a ganda. Kana da wannan. Kana wani nama. Ganda ke rufawa nama asiri. Kai a shekarun wani idan ya ci nama idan ya je bayan gida. Akwai matsala. Idan naman sa ya ci in ka je bayan gida sai dai kana bayan hayan sadin. Ni ba? Na ma ina haifo wata yan marika na gaya maka da ciki take yanke ta haihu. To yan ma kuma ta yi ta zura da gudu. Tunda ka ce wallahi ta zura da gudu na gaya maka. Wallahi tallahi na yadda. A ina? A ina? Kai Dan kasa. Dan kasa. Ni na yadda tunda ya ce wallahi tallahi wallahi za yadda. Ya haifi dan maraki. Kai kai na ce wallahi tallahi. Ni dai ban ji ba. Dan kasa na fa bai so na ko a ce ba zai fahimci ba. Wa Allah wallahi. Ai da a ce a lahira na cika. Ai yanzu kawai abin da ya rage two chance ne. Daga kai daga dai gwamnati daga kai sai dan majalisa daga kai two chance. To yanzu idan dan majalisa ya tafi lahira wa zai dinga baka ganda ka ci. Kuma fa da wannan dan wannan. Ni wallahi na tausaya ma wallahi. Da ganda ta mai mun da kai baki. Ba komai. Wallahi na tausaya mashi ganda ta mai mun da nawa baki. Yanda kace gasa ganda a can ka gasa ka ai ka shiga 100. Don magana da za mu yi karin kayan ta iya daidai wannan ka san gidan dutsen nan ban san fan sauka. Magana ka sauka? Alkuran ban san ba gidan dutse. In ba mutuwa fa akwai tsufa. Allah. To. Tsufan fa kai ko da gungura ka wallahi. Ba tsufa ma akwai kaura. Akwai me? Kaura. Kaura. A gwamnati in kai kuma gwamnati kuma ta yi kaura kuma ai shikenan wura kahu. Kai ko iya bakin ku. To. Ina barin kujera nan da jami'an tsaro za a raka ni gida. Ƙware kuwa. Ƙware kuwa kuma duk da haka ba da saboda ba za ka ba mu ba zan ba ku ne ba. Ba zai hana wani shi ne buga maka guduma ba. Duk da jami'an tsaron. Baka da mutunci. Ɗan ƙasa yau ɗan ƙasa da rashin mutunci ya zo gurin nan da. Ci gaba da karantu sakonni. Alƙur'an da rashin mutunci ka zo mun. Ai yau sai na kure ka fara faɗa ba zuwan shi kalle ni tsaf. Ya fara yanko gefen Maiduguri. To ai mu mutanen Maiduguri gaba ɗayan da yake ga kullun sai sun zo sun gaishe mu. Kaji ba? Ai su yawa masu biyayya ne ai. Kaji ba? Ai su mutane masu kullun sai sun zo sun mutane masu Maiduguri. Ai masu biyayya ne. Yanzu za ku banin karasa wasiƙan. Ci gaba. Ai sai na kai ku karshe kot. To wannan ce da fatan kuna lafiya. Alice daga Malali ina jin daɗin shirin nan naku gwamnati. Allah ya taimaki gwamnati. Amin na ansa. Ka ce gwamnati kawai har da 'yan ƙasa. Na ruwan kan Allah ya taimake ni gwamnati kuma ya taimake ku. Kuma haka ne su duk Allah taimake su. Kai ana magana gwamnati kawai ka kamo wani abin nan ha? Ba da riga ta kuke rawa bane wai ku? Amma an taba kafa gwamnati ba 'yan majalisa. Amma yanzu da riga ta kuke rawa ku? To ku da kuke wannan maganar gaba din kuna ma sha'insa. An taba yin gwamnati ba 'yan ƙasa? 'Yan ƙasan nan fa su ake mulki. Idan ba mu 'yan ƙasa za ku ga dabbobi ne? Amma ka san za mu iya canza ku? A ina haida mu canza ku. Allah ya zama mu canza ku. Ai ba dan karfa da ake ba. Ka zama da kuma ba da kasa ba. Allah. Allah ba a canza. Kai mun tawaye. Na san gaskiya. Mulkin nan ina jin daɗin ta. Kai mun tawaye. Ai ni ina tare da kai. Yawwa. Saboda wannan kujeran bani son na sauka kanta. Allah kai ma. To kaga kuma yan kasa an suka ji wannan maganan za su iya wallahi a gobe nan su canza. Ai kaji
amma kai baka isa ka canza yan kasa ba, su suna nan a kasan, a nan ka same su kuma a nan zaka zo ka gama mulkin ka tafi, don ni ina gama in ka tafi ni kujeran da ke amma gaskiya gurin nan ina da yan uba wallahi. ce gwara ma ni kenan an ya kai ko na zama gidan dutse ko ba zan dauko fayil ɗin kan yi ma rubutu akai ba. Allah kara ma nasara. Ka san da haka kake mun abin nan. sai ka ce ya ci kuɗi. Ka ji fa wai sai da ya gama faɗa mun albarkacin cikin shi da ni ya shi kuma wai alƙara mun to nasara. ai daɗin abun ko ma ne Alƙara mun nasara da zaka ji daɗin ture ni ka hau. Ai Allah Duk ce wani ke ni ba ga ina ina ma biyayya iya gurgu. Na kware na aishe. Yawwa. gwamnati duk almudana zai yi in gini yana tare da kai ai ya sha ya shigo inuwa ina gaya ma me yasa ka samu rawani? a'a ci gaba. Wannan ita salam ina muku fatan alheri daga Maryam unguwar Sunusi. Salam sako daga Aisha Adams. Salam gwamnati da fatan kuna lafiya, sako daga Isiyaku Sani Jaji. Wannan ya ce salam ni ne ya Haya Ibrahim KK Town. Gwamnati ya maganar filayenmu da aka karba a ɗan bushiya, da fatan za ku tashi lafiya. Ka ji wannan to magana filaye ne kan lalle muna nazari a kai ko ba haka ba, kuma da fatan za a abu nan don kwanaki ma ɗan bushiyan da zai je dan yi bincike nan wajejen wannan kyau abin nan ba kyauta ba. Ka san akwai wakilan su na su cikin unguwar tasu, wakilan unguwanni mun zo duk mun yi magana dan akwai wata gona ma da muka ba su, muka ce to su je su kakkasa ta, duk wanda aka karɓi filin shi to sai a yankan mishi a cikin wannan gona a bashi. Kuma mun riga mun yi wannan, dan da na zauna bayan na sha shayi dan agadas sai tunani ya zo mun, kuma mun riga mun yi wannan yawwa. To sai ya bincike ya ji inda ka manta hulanka. ai na manta hulan na A wurin mai shayin. kai Kamun da kenan. Ba ni na dauko ma ba kace zaka kara za a yi zauna akan maganar kujera ta. na tuna To lokacin da yan Maiduguri suka rasa me za su kawo ma, suka kawo ma tsaraban abun nan soɓoroto da kanwa. Soɓoroto ba da kanwa. Ka san mu barbare akwai ɗiba soɓoroto. Suka ka san magani ne magani ne kai yana ƙara jini, da za ka dinga shan da sai ka wata kuma yanzu kai ba barbare ba ne? Ai kai ba barbare ne ko? sun ka faɗa Kai kuma fulatani ne ko? ai ba ga saboda shi. Waye fuska shi ta fuska musulmin uwa koko a cikin kukubin nan. tafi kyau ba ta Wata kai na ka ga na fuska malam sai ka ce kadan duniya. ni kai da kai ta kan minci ga fusa da kamar jika jaki Kai sorry Allah ya taimaki gwamnati. Gwamnati ne ba. Allah ya taimaki gwamnati. Allah ƙara Kasa Allah ƙara dogon zamani kenan. Wannan gonan da ya kwace ta. Dogon zamani. Kwace gonan, wannan gonan da kace kai baka abun nan zai je shukan me ake faɗa soɓoroto ne ko To me. talakawa ke nomawa suke sha. soɓaro da suke Yamma sha. suke ƙara Na fanka yana ƙarin jini. Yana ƙara jini. To yanzu jama'a ba jini ne jikinsu? To ina jini. Abinci ba a samu enough. A mulkin nawa? Kuma ya tashi. A mulkin nawa? Ci gaba da karanta wasu ku zan zo. Kai dan majalisa. A wannan ba gaskiya ba. Kai ba ka gaya mai gaskiya, shi yasa a yake ta taba ganin shi. Saboda kujera To na. tare za a saka ku a cikin rami ba. In koyewa ta. A ramu kowa daban. Na dan ƙasa ta namu saka ka inda ruwa ke zaizaya, ruwa ya zaizaye ka fito ta karkashi ya wuce da kai mu kuma muna tunu. Ka gani? Ko kai mun ta can yankin naka ba? Wani yankin na? A sa itatuwa ka kona ni. Ba su yan kwana ka ba amma Akwai ka ta kai ruwa. gefen kurdifi zan sa a rufe mun kai. Ya koma in. Ruwa ya zaizaye ya shigo da kai. To. Allah. Ja mu je sai ka. Dan kai ka fi kyau ma a saman ruwa. A Allah ina gaya ma. Kaga za samu salama kenan. Wata salama ka da budiddigin kwado yayi budi da kai. A saman ruwa ka sai ka tuna min lokacin da muka wuce ƙauyen su. Yawwa. Neman wannan yarinya muka je muka ga mutum akan ruwa ya sha ruwa ya tatul. Na ce ma ga fatalwan ruwa. Ka ringa gudu kai amma lokacin da ka wanda. Ara nan an ga gwamnati da gudu. gure shi yadda ka san iska. Ne dan ba. To kai da mun baka iya ruwa baka je neman yarinya a hayin kogi. Ai ka san shi taimako. Ko baka iya ba kai kokari ka yi. To bari ƙarsa musu wasu gaba. Wannan ya ce salam gaisuwa irin na addinin musulunci da fatan alheri daga mai yin ku wato alƙasin mando. To Sai karshe kenan. wasiƙa ƙarshe kenan. Me ya faru? Ka ƙone ne? Kai ne na ruwanka. To Ka san wannan? wannan naga kamar dankali ne.
ka san wannan ya ƙoshe. to ta turawa sweet potato dankali mai zaki kenan. Wannan ai dankalin na ga ɗan kasa ne ko? Allah ma albarka yasa na ce a koma gona. To shi kai shi wani dankalin dala ta ƙara a kai shi. Dafaffe ne? A wani an taɓa in jin dafaffe ne. Ka ga dai wannan dankalin to shi kai shi dala ce a kan shi. Shi wannan dankalin? In baka sani ba ai na ce maka na shiga kasuwar rangadi. Ni ina da tambaya. Da zaƙi? Da zaƙi? Wani? Na'am. Gwamnati ina da tambaya. To yi tambaya. Gaskiya wannan mutumin zai rena mana wayo. Aka bashi a kasan Allah? Dan kasa zai rena Zan mana. canza mai kasa wannan. Bari ke ku. To Ba a fa dukkan ku gane cewa gwamnati ɗan ƙasa. ba a fa canza dan kasa fa. wannan za mu canza shi. Abu ɗaya ya faɗa ni ban ji daɗi. Wai a ce dala ta ƙaru akan wannan dankali. Albishirinka. Daga jirgi aka kawo? Albishirinka. Kwanaki ba na wartake wasu a majalisar ku ba? Ai shi yasa nake bin ka hankali. Alhamdulillah to ka kwantar da hankalinka shi ma sai na wartake shi. Gaskiya ne. Zan wartake shi ai. Ai ku za mu karta. Za mu karta. Dan kasan nan yana ji da wani abu. Zan sa mu karta. Ina kai ka. Yan kasar na yi na wannan kalan ba su zanga-zanga ba za su yi ba. Wannan dankalin lokacin da kake mulkin ka na kwamu. Mulkin cin ganda. Ka dawo kana Shan mai ruwan jiri. Kana shan mai ruwan jiri. Da malafa. Ina maganin A lokacin wannan dankalin Eh. talaka ma ya ji ci da marmari. Shi dankalin. Ni dankalin. Ka san wani abu? Ka san buhun shi nawa a lokacin? A'a. Bai wuce 2,000 ba. To yanzu fa. Amma yanzu wannan dankalin buhun shi 12,000. To a lokacin ma da kake magana ba 2,000 bane. 2,800. A sai ha gane. To ha kai Har ne. yau muna bin ka bashi. To kai ne A farkon wancan bugu. karan. Kai ne farkon bugu a unguwanku. Allah kai. Ina gaya maka. Bugu kuma. Ka ma san cewa 8,000 ne amma da kai 12,000. To kai Musa'i Allah ya taimaki gwamnati. ba magana Allah ya taimaki gwamnati a nan. Ashe ku yan majalisar nan kuna yi mun abu na kulumboto. Gwamnati ai ka san kuɗin da ka bada. Mu taimako tallafi muka yi ta badawa. Ka san wanda suke ba? Masu kyau. Yan uwansu. Yanzu talaka na Wanda wani suka taimaka musu suka hau wannan kujerar. da Allah ka bari. Ina gaya maka. To billahi ladhi la ilaha illa huwa kai Musa'i Na'am. ka sani wallahi idan babu nan akwai ta. Da kai ma muka zama ka campaign. Kai kake bi da ni lungu sako kwalkwalo duk inda talakawa suke kana cewa in fito ta saman mota ina daga musu hannu dan su zaɓe ni. Yanzu zai bari ga imanin. Da muka zo har ci miki mana ne Allah. Bari in tarbi imanin ku yanzu. Amma ni ina da magana guda ɗaya. A'a wannan ai imanin ku da ni. ba wai zaka jarraba imanin mu bane. Ina zuwa ne tukunna. To ka ga tun a nan gurin ka ga cewa kana cikin jam'iyyar Wawura People Party. Abin da ke akwai. Wawura People Party kake. Bari ka ji kai in na bar wannan ya tafi da shi. Kuma ina ba su ba sa raba wa 'yan ƙasa. To amma mu sakon Gara in je in ba talakawan da hannuna. Allah ya taimaki gwamnati. Sakon da ka bamu na kuɗi akan 'yan ƙasanka. In baka manta ba farko fitowar mu campaign. Dariya wannan baka iya ba. Ka fito kan mota aka ringa jifan mu. Wani ya zo ya ce no za a biya shi shi ya san matsalan ka muka ce to in Allah ya sa ka kafa gwamnati za a yi kokari kai da bakin ka kace za ka dinga ɗibo kuɗi kana bani wanda zan ba da tallafi mayan ƙasa in dinga rabawa ina bashi rabi kuma dan sa aljihuna rabin jin dan wanda suka dan bi mu mika musu tunda su ma yan ƙasa ne muka zo yace matsalan ka dariya ne ba ka yi koya ma ya koya min dariya ka zo ka hau kujera kuma ka zo kana ɗiba kuɗi kana ce mu kai masa to kun kai mishi mun kai mishi kuɗi to yanzu albashirin ka ne dai na fita da fitata a wannan dankali tun da buhu guda ne a jihun ko ba solo guda bane a jihun direba da yace an ce wa direba ya miƙo mai na shi ya Allah ka ce wa direba ya miƙo wa ni wannan na aljihun za a bada gwamnati kai babba ne ai imanin ka ba zai cika ba kai ka so yawa kai naka ya cika tirela ɗaya ce a jihun Ga ka shi ce nan wa yi direba tirela nan ya miƙo maka ko da ƙwaya ɗaya ne za a ba ɗan majalisa Gwamnati na'am to abin da ke faruwa kenan a mulkin ka Allah kai ina gaya maka nafin ka yadda nazara gashin dankali ake yi yadda nazara a jihun na nafin ka in ba da kai ma ai dan kasa ya zama a ce imanin ka ya cika to dan dan majalisa kasa kake dan jinjina dankalin nan ka annan dankali fa ya ka ji nauyin shi gaskiya dankalin nan ka balle shi ka balle zan duba maka ne gwamnati Allah taimake ka ka duba gani ko a kudu za duba maka zan yi ko da kuza ka fa a ce fa a
babban kuma ka ce akwai to nan ka gane nan ma din idan ka ba he sun ci na he sun ci sannan he sun aika gaba yanzu idan ba mu ci ba hayya muka dau abu da dutsa muka ba su ai kuma kun kira ruwa ina dan kasa ga wani ka faɗi gaskiya ai na mace din zan bude kai za ka ansa kira a gidan dutse ai da alama na gani na baka kawo wa abu ka cinye a za ka ansa kira a gidan gwamnati ai tabawa wai na ga zan taba ne in ji ka ce haka kuke yi da ma saboda dankali akwai mai daci ko dan kasa idan ka akwai mai daci akwai da ke gauraya shi da gauta to shi dankalin a'a lokaci yayi zan tafi gidan dutse amma wallahi za ka ansa kira shi ko haka kuke yi idan na bakun ce ku ba talakawa a gaba na ga he gamsar dankali kake kira sabta lamta mai hakura sai na gida ya koshi za a ba na dawa to kayan da suke yi haka take yi kenan idan ka ba da araba yanzu ka ga wannan dankalin a gida ake noma shi amma me matsalar shi yanzu an ce taki ne daga nace kawo shi an ce gwamnati ta a kowane noma amma kuma babu abu biyu